So Abubakar Suleiman ana yake cewa ina son karin bayani akan AWD all-wheel drive, 4WD four-wheel drive da kuma 4MATIC. Duk suna aiki da kafa hudu ne ko kuma ya abin yake please. So wannan nayi bayanin sa a baya. Wannan drivetrain ne na mota. Taya mota take aiki. Taya gaba ce take jan baya ko baya ce take tura gaba ko kuma kowace da karfi a cikin ta tana aiki. Misali a bidiyo na ce muku FWD front wheel drive wato motoci wanda gaba ce take jan baya kenan. Baya ba ta aiki. Misali irin su Honda, Toyota, Peugeot da sauransu. Sannan na bayanin rear wheel drive wato wanda baya ce take tura gaba irin su Mercedes Benz, BMW, Audi da sauransu. Wa'annan to a cikin motocin akwai wanda suke zuwa da all-wheel drive wanda abin da aka yake nufi kowace taya a cikin wa'annan guda hudun tana aiki. Kowace a cikin ta akwai karfi inda ka taka motar duka taya hudun ne suke juya duka su inji yake ba karfi. Sannan kuma 4WD wato four wheel drive ita kuma abin da take nufi wato zaka iya zaba duka tayan hudun suna da karfi amma zaka iya canzawa ka zaba a biyu kake so ki aiki na gaba ko biyun baya su aiki zaka iya canzawa. Shi kuma 4MATIC shi ma all-wheel drive system ne amma na kamfanin Mercedes su haka suka sa nasu suna. Shine kamar misali zaka akwai X-Drive na BMW sannan kuma akwai Quattro system na Audi. Duk shi ma four wheel drive ne na sauran kamfanoni. Ina fata na amsa tambayarka. Assalamu alaikum.